الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على رسول الله وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم masu kallonmu a wannan tasha ta Afirka TV3 da a cikin wannan shiri na kalubalen aure da ma'aurata a yau muna yi muku sallamar musulunci assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi. Muna godiya ga Allah subhanahu ta'ala bisa dukkan ni'imominsa gare mu da wannan dama da yake ba mu haɗu a cikin wannan shiri domin wato nazari abin da ya shafi zamantakewa ta auratayyar mu, aure kansa da kuma zaman auren. A yadda har yanzu kamar muna cikin shimfiɗa ne, muna ta kawo gaɓoɓin shimfiɗa kafin mu shiga gidan auren gaba ɗayansa. Allah ya samu dace. Mun tsaya a daidai inda muke magana ne akan zaɓi, mummunan zaɓi. Mun yi magana gwargwado akan abin da yake mummunan zaɓi. Za mu shiga magana ne akan rarraunan zaɓi. Yawwa akwai waɗanda su nasu zaɓin ba mummuna ba ne amma sunansa rarrauna. Yawwa rarraunan zaɓi suka yi, sau da ka aurensu zai zama cikin rauni. Sakamakon auren zai zama akwai rauni a ciki, zamantakewa za ta zama ta ƙunshi rauni saboda mai zaɓin marar rauna ne. Yawwa lil maqalil wasa'il hukm al maqasid. Yawwa ji malaman usul. Yawwa in abu aka kai shi to maqasid din shi yadda ya faru to shi zai yana iya tasiri akan abin da zai haifar. Allah ya kiyaye. Idan ana zantar da raunar zaɓi shine zaɓin da aka yi shi don wani abu wanda bai kamata a ce shine ginshikin zaɓi ba. Ginshikin zaɓi akwai shi to sai aka yi dan reshe ba don tushe ba. Zaɓin da aka yi ba tushe aka kalla ba, reshe aka kalla. Yawwa to mutum da ya kama reshe ai ba daidai yake da wanda ya yi no daga tushe ba, domin reshe yana iya ɓallewa ko da yaushe, yana iya yagewa, yana iya tsinkiya, yana iya karyewa. Tushe kuwa komai a jikinsa yake. To wanda suka yi rarraunan zaɓi tamkar waɗanda suka kama reshe ne, kamar yadda waɗanda suka yi mummunan zaɓi tamkar wanda ya kama ganye ne. Ka san faɗuwa zai karere kawai. Duk wanda ya kama ganye ya faɗi. Shi sa bahaushe yake ce ya yi saki reshe ya kama ganye. Ba yadda za a yi ganye ya rike mutum, dole ka kama ganye ka faɗo. Reshe shi ne za ka kama, za ka yi lilo zuwa wani lokaci, amma shi ma ƙarshen ka ɓallowa za ku yi. Kila saboda ƙarfinsa ba za ka iya faɗo daga za ka yi faɗo ganye ba, wallahu alam, ko kuma a sauka da kyar. Duk da kamar yadda muka yi bayani a baya, mutum yana iya farawa zaɓin nasa da rarraunar rarraunan zaɓi, amma ƙarshe ya koma ingantacce. Ana iya samu da yawa sun faru. Da yawa sun faru. Kamar yadda wani zai iya fara yana ganin kamar da ingantaccen zaɓi ya fara, ashe a ƙunshe bai san cewa rarrawar akwai rauni ba, sai an koma sai ya zama rarraunan zama. Allah kiyaye mu. To amma dai dan adam dole ya yi aiki da abin da Allah ya bashi na ilimi da hankali da nazari da tunani da addu'a domin ya yi zaɓi. In ka gama sai ka koma kuma shari'a ta taimake ka ta hanyar mai koyi da sunna ta sayyidina rasulullahi wajen yin addu'o'i da istikharatu shar'iyya da neman taimakon Allah. To abin da gaɓoɓin da suke mafiya manazarta suka fitar suka yi nuni da cewa sun fi nuni ga raunin zaɓi, daga cikinsu akwai kyau. Akwai kyau wanda zaɓinsa kyau ne kawai. Ba a ce mutum kai zaɓi kyakkyawa, a kyau abin zaɓi ne amma ba shine priority ba shine asas ba. shi sai dai ya zama mai
daga cikin abubuwan da za su zama sun kasa su matsayin masu dafawa rayu abin da kake da shi. Yana iya zama sharaɗi, daga cikin sharuɗan mutum akwai kyau, kyan ko da kuwa na musamman ne, amma ba zama shi ne sharaɗi na farko ba. A nan ne kuskuren yake, ko kuma ya zama kai kawai sharaɗin ka kyau, kamar yadda suke cewa kyakkyawa ko da mai ya ce, yawa ma'ana kyakkyawa suna ce inda tana da kyau ko fasika ce ko shaidaniya ce ko zindikiya ce ko fajira ce, ko yar wacce take kan mummunan aƙidin dai sunanta kyakkyawa, to shi ita ce zaɓinsa. To kayi rarraunan zaɓi wallahi, kayi rarraunan zaɓi. In dai kyau ne shi kaɗai, to rarraunan zaɓi ne. Idan wanda kika zaɓa kyansa kawai kika kalla, to rarraunan zaɓi ne. Idan wacce ka zaɓa kyanta kawai ka kalla, to rarraunan zaɓi ne. yawwa kayi zaɓin tumin dare, in ji Bahaushe. Kayi zaɓin tumin dare, bi ma'ana ka zaɓi kyan ɗan maciji ake ce, kyan ɗan maciji. yawwa kayi zaɓin kyan ɗan maciji, ka shi da kyakkyawa ɗan maciji, amma in ka je kusa da shi ko ta haɗo ku da shi, ƙila zai fesa ma guba, domin zai iya saranka. yawwa to shi ne, yawwa kyau shi kaɗai, ko da kuwa kyan ya kai duk yadda ya kai, shi kaɗai bai isa ya riƙe aure ba ya riƙe aure shi kaɗai, domin shi yana da limit, yana da ƙa'ida, yana da iyaka. Duk yadda mace ta kai da kyau, idan ka aure ta, to yadda kyan yi kake ganin sa a titi, to zai canza. Zai canza, saboda me, ta zama kai ka zama ita. Ka zama kai ta zama ita. Duk wannan kyan da kake zumuɗin sa a titi, to yanzu ya zo gashi a hannunka, sai yadda kai da shi. Zaka idan akwai miyagun aƙidu, miyagun ɗabi'u da miyagun halaye, in suka bayyana, sai kaga kyan ya koma muni. Ga ta da kyan, amma sai kaga kyan yana neman ya koɗe saboda wasu dalilai. su da ka kyau shi kaɗai in aka yi aure da shi rarraunan zaɓi ne, ko mace ce ta yi ko namiji ne ya yi. Wannan fa a shari'a ba ce ka zaɓi kyau ba. Daidai da hadisi ne na sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wasallam da ya ce ana yin aure idan abu hudu, ana yi ba a yi ba, ana yin aure saboda abu hudu. Li jamaliha, ana iya auren mace saboda kyanta, wali maliha ko don dukiyarta, wali hasabiha ko don asalinta ko dangantakarta, wali diniha, ana yi. Wannan yawanci su ne primary abin da ake aure saboda su. amma kaga annaba ba tsayawa ya ba, sai ba da shawara. Ya ce in shi zai ba wa mutum shawara ya ji, to ya nemi a cikin hudun nan ya zaɓi ma'abuciyar addini. Yawwa ita ce zaɓin sayyidina rasulullah. Yawwa bai hana ba ta zama mai addini kuma kyakkyawa, ya zama nurun ala nurun, nurun ala nurin. Zai iya zama gata da addini gata da dukiya, nurun ala nurin. Za ta iya zama gata da addini gata da dangantaka da asali, nurun ala nurin. Gata da addini gata da baiwa, nurun ala nurin. Gata da addini gata da kaza, gata da addini gata da kaza. Wannan duk haske ke, haske akan haske. Amma ya zama tsurar kyau ne, to an shiga wani babi wanda yake na rauni, an yi rarraunan zaɓi. Don wannan kyan sai ya koɗe, wannan kyan sai an daina ganinsa, sai an zo ya zama kana jin gwanda ka je ka auro wata mummunan ma da wannan kyakkyawar. Allah ya samu dace. Abu na biyu da manazarta suka kawo a wannan fage na raunan zaɓi shine zaɓi don wadata. Manazarta social psychology suna ganin in aka ta mahangar musulunci kenan, shi kansa social psychology din ta mahangar addini da al'adunmu kyawawa yana nuni da cewa idan aka yi zaɓi saboda wadata, shi ma raunan zaɓi ne.
rarraunan zaɓi ne. Yes, rarraunan zaɓi ne. Yawwa, bi ma'ana namiji kawai ya ce zan aure ta saboda arzikinta da wadatarta kawai, to sai ya daina kanshi. Yawwa, sai ya daina kanshi. Na ɗaya dai sai ta gano wadatarta ce ta saka aure ta. Na biyu, ba dole ne yadda kake zaton za ka je ka yi warkajami a cikin wadatar ta tabaka kai ba dole ba ne. Haka kima in kawai wadatarsa kika kalla na aure shi kawai saboda wadatar shi, ba wani abu da ta kalla. In bai da komai sai wadatar nan, fajiri ne, fasiki ne, ita ba ta damu ba. In dai da wadata, zindiki ne, ita ba ta damu ba. To shi ma rarraunan zaɓi ne, da zaman mahangar arin da kika kalla kila wadata ce kawai, tunda yana da wadata an gama. Kawai ni dama wanda nake son aura wanda yake da wani manshin, da wata mota mai numfashi, da kanta take numfashi, yana da daloli a asusun salalitarsa, za mu iya fita mu yawo a duniya, mu shiga duk ƙasar da muke, ni irinsa nake nema. Kaga a ciki ba maganar nagarta kwata-kwata. To rarraunan zaɓi ne. Ba dole kuma in kika aure shi ki ci gajiya arzikin ba, matsalar kenan. Ba dole ba ne. Zai iya zama ba dole ki ci gajiyar wannan arzikin nashi ba. Me cin gajiya? Duk mutum da aka ce yana da wadata, da kake ɗauka ke kaɗai ce kawai kike son shi, ba ke kaɗai ba ce. Kaddara ya zaɓe ki a matsayin matar shi, ke yi aura, to ba shi kenan kuma an daina son sa bane. Wasu ma suna nan suna hankoro ya za su shigo. Da haka kina shiga, in baki aiki tukuru bakin ma cika sharaɗin da kanki zaki kwanta dama, bi ma'ana expiring zaki kawai. Kin shiga kawai kin aure ki kina son ki aure mawadaci, amma baki shirya zama da mawadacin ba. Bi ma'ana me kika tanada na irin yadda rayuwar mawadaci take, da yadda ake zama da shi, da yadda ake kula da shi, da yadda ake hidimta masa, duk wannan kila baki da su. Haka nan za mu takaita, za mu ɗora a shiri na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.